birnin ƙarƙashin ƙasa. Wata rana a ƙasar Turkiya, wani mutum yana aikin gyaran ɗakin ƙasan gidansa. Da ya zo kafa ƙusa a jikin gini yana bugawa kawai sai ya ji ginin ya rubta. Sai ya ji wata iska mai ɗumi tana fitowa daga gun. Ko da ya leƙa sai ya ga wani ƙaton kogo da ya kai girman ƙaramin ɗaki. A zatansa ƙaton aljihun iska ne irin wadda ake samu a yankunan sakamakon malalar duwatsu masu aman wuta. Don haka yake ganin ya samu wani ɗakin a cikin sauƙi. Sai dai abin da bai sani ba shine ɗakin da ya gani ɗaya ne daga cikin ɗaruruwan ɗakuna da ke cikin babban ɓataccen birnin da ke ƙarƙashin ƙasa. Bayan da mutumin ya ƙara a ƙofar girma kwatankwacin yadda zai iya shiga, yana haskawa sai ya ga rubututtuka a jikin bangon ɗakin. An yi su da yarurruka irin su Romanci, Girkanci da ma wasu yaren da bai sani ba. Ga mamakinsa kuma sai ya ga ɗakin yana da wata kucika. Don haka bai wata ba sai kawai ya sa kai, ya shiga ya fara yawo a ciki. Iya tunaninsa ya kare akan cewa duk yadda aka yi wannan ramuka sun wuce su samu haka kawai, face wani ne ya yi su. Ya canza tunani zuwa ga ko dai wata maɓoya ce ta hukuma ko kuma ta wasu ƙungiyoyin, amma kuma fa girman gun ya wuce duk yadda ya zata. Gudun kar ya ɓata gashi kuma ba wadda ya san inda yake, sai kawai ya dawo ya fito ta ƙofar da ya shiga, wato ta ɗakinsa. Yana fitowa bai zame ko ina ba sai ofishin 'yan sanda. Ya kwashe labari tsaf ya gaya musu, amma fa ba wanda ya sayi labarinsa domin a zatansu ƙarya yake. A cewarsu yana ba su labarin ɓataccen birnin Dorun Kuyu ne wadda tuni ya zama tatsuniyar birni, wasu ma cewa suke ƙarya ne babu shi. Sai mutumin ya ce da 'yan sandan tare da girmamawa, tabbas labarin wannan birni gaske ne. Don haka ya dage akan sai sun biyo shi sun je domin su gani da idansu. Tarihin birnin Dorun Kuyu ya jima tsawon dubunnan shekaru. Wani katoton birnin ƙarƙashin ƙasa ne da ke yankin Cappadocia a ƙasar Anatolia wadda aka fi sani da Turkiya a yanzu. An yi shi a cikin ƙasa ta hanyar kwakware cikinta. Shekaru dubunnai da suka shuɗe, yankin gun yana cikin eriyar dutse mai aman wuta. Dalilin da ya sa ƙasar da ke can ƙasa ta gauraya da burbushin narkakken dutse, ta samar da wani dutse na musamman wadda ake kira da tub. Ba shi da nauyi kuma yana da sauƙin fasawa. Yana kama da dutsen da muke amfani da shi wajen goge kaushin ƙafa. Turawan yankin Europe suna amfani da irin wannan dutsen wajen gine-gine, amma dai birnin Dorun Kuyu aikinsa ya sha bamban. Zurfin birnin zuwa ƙarƙashin ƙasa ya kai nisan ƙafa 250. A iya shekarun da aka kwashe ana bincike, masana sun gano ɗore akan ɗorin ɗakuna har hawa 18. Gaba ɗaya birnin ya kwashe tsayi da faɗin kilomita 7. Akwai gidaje kimanin 22,000 a cikin garin. Akwai ƙofofi na shan iska ko in ce wunduna alal akalla guda 16,000. Haka ne ya ba da damar iska take iya shiga ta ko ina kuma ta fita ta ko ina a cikin birnin. Sannan suna da rijiyoyin ruwa da suke ɗebowa a can ƙarƙashin ƙasan birnin. Rijiyoyin bakinsu ya fita har waje, ta yadda mutanen zamani da ke sama suke iya ɗiban ruwa ba tare